Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai girma mai rahama mai jin kai. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Littafin Rayuwa TV. Kaddara ta haɗa mu. Kashi na 5. Da asubahin ranar Juma'a, Amina ta gama shirye-shiryenta na makaranta. Kafin ta fita, mahaifinta Malam Musa ya kira ta. ‘Yata, idan kin dawo yau, ki biya ta gidan Hajiya Binta. Ki faɗa mata na karɓo mata wasu littattafai tun makon da ya gabata. To baba, insha Allah. Ta fita daga gida tana tafiya cikin nutsuwa. A gefe guda kuwa Sadiq yana cikin ofishin mahaifinsa, yana duba wasu takardun kasuwanci. Sai wayarsa ta yi ƙara. Abokinsa Umar ne. Sadiq, yau ka manta da mu kenan. Tun da ka dawo garin nan baka zo mun zauna ba. Sadiq ya yi dariya. Wallahi aiki ne ya riƙe ni, amma da yamma zan zo. To shikenan, muna jiranka. Bayan ya kashe wayarsa, zuciyarsa ta sake komawa kan Amina. Shin zan sake haɗuwa da ita kuwa? Da yamma Amina ta biya gidan Hajiya Binta kamar yadda mahaifinta ya umarce ta. Da ta gama sai ta kama hanyar dawowa. Akan hanya ta hangi wata yarinya ƙarama tana kuka a bakin titi. Amina ta ƙarasa da sauri. ‘Yata, me ke faruwa? Yarinya ta share hawayenta. Na rasa mama. Amina ta durƙusa da gwiwarta kusa da ita. Kada ki ji tsoro, za mu nemo ta. Tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali sai wata mota ta tsaya a gefensu. Mutumin da ya fito daga cikin motar ba kowa bane face Sadiq. Ya yi mamakin ganinta. Amina ta ɗago kai ta ce, Sadiq. Ya kalli yarinyar. Lafiya, me ke faruwa? Amina ta bashi labarin yadda ta tarar da yarinyar tana kuka. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sadiq ya taimaka wajen tambayar mutane da ke kusa. Bayan mintuna kaɗan wata mata ta zo a guje tana kuka. Maryam, yarinya ta yi tsalle ta rungume mahaifiyarta. Matar ta yi wa Amina da Sadiq godiya. Allah ya saka muku da alheri. Ban san yadda zan gode muku ba, Sadiq ya ce cikin murmushi. Ki gode wa Allah, shi ya haɗa mu a lokacin da ya dace. Amina ta kalli Sadiq cikin mamaki, shi ma ya kalle ta. A karon farko suka ji kamar kaddara tana ci gaba da haɗa hanyoyinsu. Amma daga nesa Kabiru da Jamilu suna kallon su. Jamilu ya murmushin mugunta. Yanzu na tabbatar da soyayya. Kaga yadda Amina take kallon Sadiq daga nesa? Kabiru ya ci gaba da kallon Amina daga Sadiq daga nesa. Yadda suke taimakawa yarinya sai ya ƙara masa haushi. Ya ce a hankali, ko ina suka ce sai mun haɗu. Jamilu ya murmushi. Kada ka damu, abubuwa ba sa faruwa sauƙi haka. Wani lokaci mutum yana buƙatar ɗan taimako ne kawai domin a raba su. Kabiru ya kalli Jamil. Amma ka tabbatar da abin da kake shirin yi ba zai dawo mana da matsala ba? Jamilu ya gyara zamansa. Ka bar wannan kawai a hannuna. Amina da Sadiq suka ci gaba da tafiya bayan sun tabbatar da yarinyar ta koma wajen iyayenta. Sadiq ya ce, a gaskiya ina jin daɗin halinki. Amina ta kalle shi. Me yasa? Saboda ba kowa bane zai tsaya taimaki wanda bai san shi ba. Amina ta yi murmushi. Ya kamata kowa ya taimaki wani idan ya samu dama. Sadiq ya ce, wannan shine dalilin da yasa nake ganin kamar akwai wani abu daban a tare da ki. Amina ta yi shiru saboda kunya. Bayan ɗan lokaci kaɗan, mu yi sallama. Dare ya kusa yi. Sadiq ya gyaɗa kai. To Allah ya tsare. Daddare a gidansu Amina, Hajiya Zainab ta lura cewa ‘yarta tana cikin wani yanayi. Ta ce, Amina, akwai abin da kike tunani ne? Amina ta kalle ta. A'a mama, babu komai. Hajiya Zainab ta yi murmushi. Ni mahaifiyarki ce. Wani lokaci zuciya tana magana kafin baki. Amina ta yi shiru. Ta san dole mahaifiyarta ta fahimci wani abu. A gidan kuma su Sadiq, Alhaji Bashir yana jiran ɗansa. Sadiq, gobe Alhaji Suleiman zai zo da iyalansa. Ina son ka kasance a gida. Sadiq ya amsa, to baba. Amma a ransa yana tambayar kansa ko wannan ita ce hanyar da rayuwarsa za ta bi? Washe gari babban labari ya bazu gari. An ce Alhaji Suleiman zai kawo ‘yarsa domin ganawa da Sadiq. Mutane suka fara magana. Wasu suke cewa an dace iyalai masu kuɗi za su haɗu. Amma babu wanda ya san cewa zuciyar Sadiq tana wani tunani daban. A wannan rana abubuwa biyu za su faru. Ɗaya zai iya kawo farin ciki, ɗaya kuma zai iya kawo babban rikici. Da safe gidan Alhaji Bashir ya cika da shiri. Ma'aikata suka gyara gurin taro yayin da Hajiya Rahama ke duba yadda komai zai kasance. Sadiq yana zaune a ɗakinsa yana tunani. Ya san ba zai iya ƙin burin mahaifinsa ba kai tsaye.